wannan addini ta kaɗaita Allah ga 'ya'ya na shi ma Yaquba alaihim assalam, amincin Allah ya tabbata bisa gare su. Ya ce ya ku 'ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-dina, lalle haƙiƙan Allah ya zaɓa maku addini. Zaɓen Allah shine zaɓe. Dukkan zaɓen da Allah ya yi ma kai bawa na Allah, ka bi zaɓin ra'ayin kanka, ka hallaka. Don haka ya ce ya baniya, ya ku ‘ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-dina, lalle Allah ya zaɓa maku addini. Wala tamutunna, kada ku sake ku mutu illa wa antum muslimuna, face kuna musulmi. Shine addinin da Allah ya zaɓa maku, musulunci, addinin kaɗaita Allah, addinin da za ka shawu ba ka da naka sai abin da Allah ya ce ka yi, ba ka da na zaɓin kanka. To Allah ka raya mu cikin wannan addini kuma ka kashe mu ciki ne. Na'am. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Am kuntum, shin kun kasance halarce? Yes? Am kuntum shuhada'a, shin kun kasance halarce? Iza halara Yaquba mautu, lokacin da mutuwa ta halarci ko ta ziyarci Yaquba. Kuna nan ai ba kunan lokacin da mutuwa ta halarci annabi Yaquba alaihi salam. Iz qala, lokacin da ya ce libanihi ga ‘ya'yanai, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta ma bisa ga jarraba hankulansu, min ba'di, bayan na bar wannan gida na duniya, me za ku bauta ma? Qalu, kaga hankali ya samu ko? Qalu, sai suka ce na abudu ilahaka, wanda dama shine yake son ya samu gare su. Na abudu ilahaka, muna bauta ma abin bautakka, wa ilaha aba'ika, kuma ba kai kadai ba, shine abin bautar aba'ika, ubanninka Ibrahim wa Ismail ko da Ismail wa Ishaq da Ishaqa, ilahan abin bautawa idan guda, bai da na biyu. Wa nahnu mu lahu muslimuna, masu jawowa ne lahu ga bautarsa. Na'am. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. تلك
waccan al'umma ummatan al'umma ce kada halatta shuɗe kafin ku laha ma kasabar abin da ta aikata nata ne shi za a yi mata sakamako da shi walakum ma kasabtum ku kuma abin da kun kai ciwuri kun ka aikata walakum shi annaku shi za a saka maku da shi saboda haka ba ku da sanin cewa annabi ibrahim ko yaquba sun rayu akan yakudanci ku yakuda hakanan ba ku da sanin cewa ku nasara ba ku da sanin cewa sun yi wa'yancan al'ummar sun rayu akan nasaranci da lokacin da mutuwa ta halarci annabi yaquba ba ku nan ba ku halarci na wala tus'aluna kuma ba za a yi maku tambaya ba amma kanu ya amalona game da abin da sun ka aikata su za a tambaya game da abin da sun ka aikata ba ku ba kamar yadda kuma abin da kun ka aikata ba za a yi masu tambaya a kai shi ba na'am وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين وقالوا سيسكتي كونوا هودا ku zamo akan addinin yahudanci duk wanda ba akan addinin yahudanci ba to bai saman shari'a su ma nasara shi a ma'ana au littartibil bayan ko au nasara ko kuma su nasara su ma sun ce ku zamo akan addinin nasaranci duk wanda bai saman wannan addini na kiristan to bai saman shari'a kaga kowane kina yawa kansa kirari ya nuna shi ne akan shari'a wanda kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata addinansu a hawa ko soye-soyen zuciya biyar son zuciya me a gaba ƙol ka ce bal ba kamar yadda kun ka faɗa ba haka ba ne nattabi muna dai biyar millata ibrahima addinin ibrahima hanifan wanda ya karkace ya bar duk wani addini na shirka bai tare da shi wa ma kana minal mushrikina kuma shi ibrahim bai zamo daga cikin mushrikai ba ashe kaga addinin da duk ba na kadaita Allah ba to addini ne na shirka ko dai akwai wani abun da aka bauta ma daga cikin makhluqatillahi wanda a zahiran gashi bayyane ana ganin shi ana tabawa a ganshi ko kuma cikin abin da ya zamo boyayye ne sai a hankalce za a gane cewa gunki ne na ma'ana kamar son zuciya kaga son zuciya kana taba shi gunki ne a ma'ana gunki ne kuma annabi ya ce mai sallallahu alaihi wasallama afgalul ilahi cikin gumaka waɗanda ake bauta ma saman bayan ƙasa to babu gunkin da ya kai son zuciya shine kan gaba-gaba don haka ibrahim bai cikin masu shirki na قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى
إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. قولوا كوتشي آمنا من إيماني موكا من إيماني بالله دا الله وما أنزل إلينا da duk abin da an ka sabkar zuwa gare mu kuma mun yi imani da duk abin da an ka sabkar zuwa ga Ibrahim wa Isma'ila da abin da an ka sabkar ga annabi Isma'ila dan Ibrahim alaihi wassalam kuma mun yi imani da abin da an ka sabkar bisa ga Ishaq shi ma dan Ibrahim alaihi wassalam da Yaquba shi kan shi Ibrahim wal asbat da ƴaƴan shi Yaquba Yusuf da ƴan uwansa mun yi imani wa ma utiya Musa da abin da aka zai kema annabi Musa da shi na littafin at-taura kuma mun yi imani da abin da aka zai kema da Isa alaihi salam shine littafin injila mun yarda 100% ba mu da shakka da cewa littafai ne daga Allah mun gasganta domin abinda an wajibi ka gasganta ka yarda da littafai ne na Allah Allah ya sabkar da su bisa ga manzanninsa amma kai halin yanzu da ake da bakin lokacin aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abinda za ka yi aiki da shi littafin alkur'ani domin shari'o'in alkur'ani sun shafe waɗancan shari'o'i na waɗancan littafai sai fa shari'ar da ta yi muwafaƙa da shi ƙur'ani ko da ita shari'a alkur'ani kaga wannan ya zama jaddadawa cikin alkur'ani kamar irin sha'anin amana kaga dukkanin manzannin Allah mutane ne amintacci kuma an sabkan masu da su zamo a cikin littafansu mutane masu amana kamar alkawali ko babu littafin da ba a sabkar da magana akan alkawali ba cikin kowane littafi na manzannin Allah kamar sidiku gaskiya babu littafin da ba a sabkar da magana akan gaskiya ba daga cikin littafan Allah kaga wannan su yi mawafaka da alkur'ani kuma alkur'ani ya yi mawafaka da hukunce-hukuncensu anan kaga in ka yi aiki da alkur'ani bisa ga haka ka yi aiki da su wancan bangaren an gane to kamar misalin irin haka amma in ba haka ba duk wani shari'a duk wata shari'a ta wani littafi wadda ta ci karo da shari'a alkur'ani ko ta ci karo da tsarin alkur'ani to abinda a wajibi ka yarda daga Allah ne waɗanda an ka sabkan ma sun shuɗe an shahi wannan hukuncin da hukuncin alkur'ani yanzu idan ka bana alkur'ani kai yi aiki da wancan hukuncin ka zama kafiri ka kafirta imani an ka ce ka yarda shi an ma'anar shahiwan akwai ɗan uwa wanda ya aiko da bayani akan fassarar da mun ka karanto manan sah min ayatin aw nusiha ko na ati bi khairin minha aw misliha ba mu shahi ba ko min ayatin daga wata aya
daga cikin ayoyin Allah waɗanda mun ka shahi hukuncinta tana nan ana karantawa ana samun lada, ko kuma mun shahe ta duka ba ta cikin ƙira'a alƙur'ani sai dai shari'arta ko hukuncinta, an gane, ko kuma an shahe hukuncin an shahe ayat Allahu akbar, an shahe hukuncin amma ayat na nan maimaitawa kenan. To a takaice sai Allah ya ce na ati bi khairin min ha, za mu zai ke da abinda ya fi yawan alkhairi. Ma'ana alkhairi shine kamar yawan lada wajen aiki da ayat, ko kuma sauƙi wajen aiki da ayat da aka shahi waccan da ta gabace ta, an gane ko? Au misliha, ko kuma sabkar da misalinta, an gane ko? Shi ma'anar shahiwat. To shi alƙur'ani baki ɗaya hukunce-hukuncensa suna shahi hukunce-hukuncen littafan da na gabace shi, sai wa'ansu daga ciki irin bayanin da aka yi na magana amana, sai dai ku gaskiya da kuma alƙawali, sai kuma uban tahiyar shine tauhidi. Dukkanin manzannin Allah sun yi rayu ne muwahidina, ko don littafin da Allah ya sabkar yana kira akan wannan manzon, farkon kira ya kirai jama'a ta zuwa ga kadaita Allah. Kun ganin an yi muwafaka ko? To sai irin waɗannan in ka yi aiki da shi, ka yi aiki da wa'ancan littafan. Amma in ba irin wa'annan a hakamu ba da kuma shara'i'u da asalud dini, to imanin ka da littafin shi ne wajibi, amma ba aiki da shi ba, an gane ko? Idan ka ƙaryata, to ka ƙaryata alƙur'ani. Idan ka gasganta alƙur'ani, domin shi alƙur'ani bai ƙaryata su ba, amma shari'o'insu ne zuwan alƙur'ani ya shafi, an gane? Ka ce mun yi imani da duk abin da aka zai kema da annabawa min rabbihim daga wajen ubangijinsu, la nufarriqu, ba mu rarrabawa baina ahadin, tsakanin wani duk minhum daga cikin su manzanni, mu gasganta wani mu ƙaryata wani, kamar yadda su yahudu suka yi, suka ƙaryata Isa dan Maryam alaihi salam, amma can ga bakin su la'anakumullah suka ce dan zina ne. Subhanallah, an gane ko? Hakanan su ma Kirista sun ƙaryatar da yahudu, ba su yi imani da littafin ba, ba su yi imani da shi ba annabin ba. To la nufarriqu mu kam, ka ce haka, ba mu rarrabawa baina ahadin, tsakanin wani duk minhum daga cikin su manzannin Allah. Wa nahnu mu lahu muslimuna, masu jawuwa ne, masu miƙa wuya ne lahu ga shi Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. Fa'in amanu, idan su Yahudu da kuma su Nasara da sauran mushrikai na duniya kala-kala, idan sun yi imani bi misali ma amantum bihi, ko? Da misalin yadda kuka yi imani, suka dawo suka yi imani, to faƙadihi ta da haƙiƙan sun shiryu, suna kan shirya. Wa in tawallau, ko? Idan ko sun ka juya baya
ba su yi imani kamar yadda kuka yi imani ba na gasganta littafan da Allah ya sauka ma manzanni da kuma rashin rarrabawa tsakanin wannan manzo da wannan manzo, ka ƙaryata wannan ka gasganta wannan, sun ka kasance haka ba su dawo suka yi imani ba kamar yadda ku mabiya manzon Allah kuka yi imani sallallahu alaihi wasallama, fa inna ma hum fi shiqaqin, ka tabbatar masu da cewa lalle suna cikin sabani mai nisan gaske wanda ya nisanta su daga gaskiya. fa sayakfika humallahu, da sannan Allah zai isan ma ga sharrinsu. wa huwa sami'u, domin shi Allah shine mai shi ga duk abin da suke faɗa, al'alim ko masani ga abin da suke aikatawa. na صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. sibghatallah, shi addinin musulunci rini ne na Allah, bai buƙatar wani kwaskwarima ta wani dot. sibghatallah, rini ne na Allah. wa man ahsanu min Allah sibga, idan Allah ya riga ya yi rini to babu wani wanda zai yi rini mai kyawu iri na Allah. don haka duk wani kyalkyali wanda za a kawo a lullube da waɗansu kalimomi na ƙaryace-ƙaryace, dibarori waɗanda za a wa duk wani addini don a nuna cewa addini ne, to za ka ga kyalkyalen ya gushe, wannan dabara ta karye, za a gane ƙaryar wannan addini. don addinin Allah shi ne rini wanda bai gushewa, ruwa ba su kawar da shi, iska bai tafiyar da shi, duk wani abin da an ka shirya sai ka gan shi ya koma saman wani addini wanda ba shi ba. wa man ahsanu min Allah sibga, me a gaba? wa nahnu mu lahu abiduna, masu ibada ne, masu bauta ne lahu ga shi Allah. ma'ana Allah ɗaya muke bauta ma. Allah taimake mu da haka. na'am. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Ƙwalka ce, ato hajjuna na yanzu za ku yi jayayya da mu fillahi cikin kaɗaita Allah da bauta? Lana ko? A amaluna, namu aiki namu ne, mu za a saka mu da shi. Wa huwa rabbuna, alhali shi Allah shi ne khaliquna, mahalacinmu. shine rabbuna ubangijinmu, ai khaliquna mahalicinmu, wa rabbukum kuma Allah ya halice ku, sai dai kun butulce ma Allah, kun manta da Allah ya halice ku, don haka kuke bauta ma wani Allah. Tabbar shi Allah rabbuna wa rabbukum, shine ya halice mu kuma shine ya halice ku. Me ya gaba? walana a amaluna, namu aiki suna gare mu, da su Allah zai saka mana, mana Allah zai saka mana da abin da mun ka aikata. To Allah ka sa mu aikata daidai. walakum amalukum, naku aiki na gare ku, shi Allah zai saka maku da shi. wa nahnu lahu mukhlisuna, mu masu
tsarkake niyya ne, domin abinda a ikhlasi tsarkake niyya ga aikin da an na Allah ka yi don Allah shine ikhlasi. To don haka mu masu ikhlasi ne lahu ga Allah, muna tsarkake niyyar mu ga bautar da Allah ya samu mu yi domin shi kadai. Na'am. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. bi ma'ana bal ba haka ba ta na kuna cewa inna ibrahim lalle ibrahim da kuma isma'il da ishaqa da yaquba dan ishaq wal asbad da 'ya'yan shi yaquba yusuf da 'yan uwansa kanu hudan sun kasance sun rayu ne akan addinin yahudanci. Yahudawa sun ka faɗi haka, hakanan kuma kirista sun faɗi haka, su ma sun ce ibrahim da isma'il da ishaqa da yaquba da asba da 'ya'yan yaquba akan addinin nasaranci suka yi. Kamar yanzu wa'anda da kunne na ji suna cewa suna yanzu manzon Allah ɗan ɗariƙa ne. To wace ɗariƙa? Yanzu kana ɗariƙar Tijjaniya sai ka ce manzon Allah ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, sai kuma wancan daga ƙadiriya ya ce ɗan ɗariƙa ne. Sun bambanta ko kuma daidai ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To misalin abun kina su yahudu sun ce ibrahim da waɗanda an ka tsara bayansa har zuwa jikokinsa sun rayu ne akan addinin yahudanci. Isma'il ana ce a nasara su ma suka ce a'a, Ibrahim kan da sauran waɗanda an ka tsara bayansa sun rayu ne akan addinin nasaranci. To sai Allah ya ƙaryata su, ƙul a antum a'lamu amillah, ko ka tambaye su shin ku ne an mafi sani ko ko Allah? Kun yi Allah sani ne ga sha'anin Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa da Yaquba da Asbadu, ko dai Allah ya kubutar da Ibrahim da sauran waɗanda an ka ambata bayansa. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasaraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikina. Allah ya kukutar da Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba addini Yahudanci ya rayu a kan shi ba, hakanan sauran waɗanda an ka ambata tare da shi, kuma bai rayu a kan addinin nasaranci ba, walakin sai dai kana hanifan. Ibrahim ya kasance mai kaɗaita Allah. Ashe kaga wannan kalima ta nuna to su mushrikai ne. Tunda shi Ibrahim kana hanifan, ya zamo ma'ilan anil adayani shirki,
ya juya baya bai tare da addinai na shirka, to ashe ya ci gaba ga waɗanda suke biye da kai da ɗan abin da kake samu na duniya sai ka ɓoye gaskiya, to cikin azzalumai ba wa'anda na fi ka zalunci. An gane? Yahudu sun kasance sun ɓoye tarihin da ke cikin littafin attaura na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma siffofi ne, wanda shine shaida wadda ka nuna cewa shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Haka nan su ma nasara kaga sun zama mushrikai, domin zalimcin da Allah yake ambato nan shine shirka. Na wa mallahu bi ghafilin, to ku sani fa Allah bai zama marashin sani ba, shi a ma'anar bi ghafilin bai zama rafkananne ba, amma ta'amaluna game da ta'amaluna kuke aikatawa, ana magana da waɗanda ake magana kenan, ko ya amaluna wa abin da suke aikatawa ga'ibai kenan, waɗanda ana ba mu labarin su kenan. Na'am. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. تلك waccan ummatun al'umma ce karkalar ta riga ta wuce ta shuɗe, laha ma kasabat abinda ta aikata nata ne shi za a saka mata da shi, walakum ma kasabtum ko kuma abinda kuka yi tsurori kuka aikata walakum na shi an naku shi za a saka maku da shi, wala tus'aluna ko ba za a yi masu tambaya ba ga abinda, to kenan ba za a yi maku tambaya ba, amma kanu ya amalona game da abin da suka zama suna aikata, ma'ana abin da sun ka aikata ba ku za awa tambaya ba, su za awa tambaya. Na سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. سيقول السفهاء da sannu sufaha wawaye, jam'in safihun wawa, in an kai masa jam'i sai a ce sufaha wawaye, to da sannu za su rinka faɗa ma wallahu, to kuma wani abu ne, wani dalili na sa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mabiyanai me ya juyar da su an qiblatihim allati kanu alaiha, gabarin alƙiblan nan tasu wadda sun ka kasance a kanta suna fuskanta, ita ce alƙiblat baitul maqdisi wadda Allah ya kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fuskance ta bayan hijira, ya yi sallah kuma domin tabbatar da abin da tarihin musulunci na tabbata a kai ne, cewa daga cikin alamomin shi wannan manzon zai yi hijira, bayan hijira kuma Allah zai hore shi da ya fuskanci alƙiblar baitul maqdisi da gwargwadon da abin da Allah ya ambata na cewa zai fuskanci baitul maqdis kafin a juyo da shi alƙiblar Ka'aba. An gane? Da kuma nuna lallashi ga rayuwar su waɗanda a nan zamne a Madina su ne Yahudu da Nasara
su san da cewa manzon Allah yana aiki ne bisa ga biyar umarnin Allah ba bisa ga biyar son zuciyarsa ba. To lokacin da ya hijira Allah ya kore shi da ya fuskanci baitul maqdisi shekara 1 da wata 4. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan waɗannan shekarun bayan waɗannan watannin sun ƙare, Allah ya ce mai fawalli waje haka shaɗar al-masjid al-haram. To wannan juyawar da aka yi na komawa baitul ka'aba ma'ana alƙiblar ka'aba, to sai cece kuce ya tashi na maƙiya. Dama shi maƙiyanka kullun abin da yake jira ya samu ya kafa komi gaskiyarka, ya kafa yake nema ta aibata ka. In ka faɗi gaskiya so 1000, shi maƙiyinka abin da yake bukata ya samu ƙarya guda ita zai yada. In ka aikata aiki so 1000 na gaskiya, to shi maƙiyinka ba gaskiyan nan yaka tanadi ya yada ba. Dan kuskuren da za ka yi na wani aiki wanda an na asha, shi zai tallata duniya ta gani. Kamar yadda nake ji irin yadda waɗansu jarrabawa ta shaidan tana jan wa'ansu da malami na sunna a hita batun malaman bidiya. Malami na sunna mai ƙoƙarin yada addini ya ɗan samu wata kalima ta kuskure, maimakon kai da za ka yi mai raddi ka san shi, ka san garin shi, ka san gidansu, in ma baka sani ba ka san majalisa ta yi. Ga mu Allah ya hore muna na'urori da ababen hawa, in dai har don Allah kake yi, mi an na tallata shi da mai raddi. Ai sai ka same shi ta hanyar sadarwa ta waya, ka nuna mai ga abin da daidai, sai in ya sandare ya ƙi gaskiya, to duk da haka nan sai a nemo sauran jama'a a zamna a ga cewa lalle wannan kafa wadda ya buɗa ta fitina an magance ta. Ni a fahimta ta haka a daidai, ba irin yadda zai kasance da mutum ya yi kuskure ɗan uwanka ne kuna wa addini aiki, kan wannan kalima guda wai ka tallata shi duniya a ce kai an malam kenan ko shi bai san komi ba. Gaskiya wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Uwayenmu malamai wa'ansu masu irin wannan ra'ayi don Allah ku aje shi, ku aje wannan ra'ayi, domin bai kawo ci gaba sai ci baya, bai kawo ci gaba sai dai ci baya. Saboda haka sai su waɗanda suke jiran annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗan aikata wani aiki don tabbatar da cewa shi ba manzo ba ne, shi suka biɗa. Sai suka ce to yanzu kuma wanda an ka ce annabi ne, mun ga yau ya ce hori jama'a ta yi da aiki, gobe ya ce a bar kaza. To yanzu kuma ma wallakum mi ya juyar da su an qiblatihim wallati kanu alaiha, gabarin alƙiblar su wadda suke a kanta. To sai Allah ya saukar da aya, ƙul ka faɗa masu almashariku inda rana ka hudowa, wal magharibu da inda rana ka faɗuwa, lillahi don na Allah ne. Don haka Allah shi ke horo da aiki ya zama addini, ba wani ba. Idan Allah ya ce yanzu mu tashi mu ta ihu cikin masallacin ga, shi ya addini, to shi ya addini.
tun da ko jaha inda rana ka fuduwa da inda rana ka faduwa bayi ne na Allah kuma ɓangarori ne na halitta Allah. Shi Allah shi ke horo da cewa a yi mai ibada kuma ga yadda ya son a yi. To tun da ko na Allah ne, to yana da dama shi Allah ya ba da horo da cewa a yi kaza. Can ya ce a fuskanci Maqdis, to yanzu ya ce a dawo a koma alƙiblar Ka'aba. To me an naka ciki? Sai biya kenan ko? Qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Me a gaba? Ya hadi man yasha'u. Allah yana shiryar da wanda ya so shirya tai. Ala siratin akan hanya mustaqim wadda an miƙaƙiya wadda babu karkata cikinta. Allah ka shiryar da mu ita ba don ƙarhin mu ba don dibaran mu ba, bisa ga rahamaka Allah. Na'am. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وكذلك ne ummatan wasda kamar yadda to wa kadhalika kama haka ne ja'alnakum mun ka sanya ku ummatan wasdan zababbiyar al'umma shine ma'ana ummatan al'umma wasdan matsakaiciya domin idan an ka ce ga wannan kashi uku sai a ce sai a tsabi matsakaici ko sha ma'ana wasdan ummatan wasdan al'umma matsakaici ai khiyaran zababben al'umma udulan adilai domin ku wannan al'umma ku zamo shuhada a alannasi shaidudduka akan mutane sauran mutane na al'ummomin manzanni bisa ga cewa lalle ku ne shaida da Allah ya aiko masu manzanni wa yakuna rasulu alaikum shahida idan an ka neme ku shaida ina kuke da shaida cewa waɗannan al'ummomi Allah ya aiko masu manzanni wa a shaida ku sai manzon Allah ya zama muku mai shaida an gane wa yakuna rasulu alaikum shahida manzon Allah ya zama mai shaida alaikum bisa gare ku na'am to alƙiblan nan da ka kasance a kanta to ba mu sanya ta ba wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ji Allah ba mu sanya alƙibla wadda ka kasance a kanta ba a na kina yanzu illa lana alama sai domin musamman ya tabi rasula wa'anda za su bi ka mimman yanqaliba ala aqibaihi kuma mu tace mu gane wa'anda za su juya bisa ga digadigansu su yarda domin da jarrabawa aka gane abin kwarai ko in ana son a gane zinari mai kyau ai sai an sa wuta an yi zuga
an buga an kera a gane wannan azurfa ce mai kyau ko kuma zinari mai kyau, ko kuma in karfe ne sai an buga bayan an sa wuta an yi zuga ya yi sha an ɗauko ga makera an buga a gane jabu ne ko a gane na kwarai, sai da jarrabawa. To wannan alƙiblar da kake a kanta yanzu lokacin da Allah yake magana a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin sauka alƙur'ani gare shi, to ba mu sanya ta ba illa na alama sai domin musamman yattabi'ur rasul, kama Allah ya ce man yattabi'uka ko sai domin musan wa'anda ko wanda zai bi ka mimman yan kaliba ala ikibai, kuma mu gane wanda zai juya baya ya juya bisa ga digadigansa ya koma zuwa ga kafirci. Wa in kanat ai wa innaha ita fuskantar alƙibla kanat ta kasance lakabiratun abu ce mai wahala, haka ne? haka ne. Illa alallazina hadallahu, sai bisa ga waɗanda Allah ya shirya su. To Allah ka sa da mu ciki, an gane ko? Domin biyan umarnin Allah abu ne mai wahala, sai wanda Allah ya shirya su. Domin lokacin da ita rayuwarka tana nan tana nuna ma ga inda a daidai ko? To sai ka yaƙi da ita ka ciyo kanta, ita kuma tauri gare ta kamar misalin kan ingarman doki wanda ya kai ingarma, ka ce babu lizami ka jawo shi ka tahi da shi inda kake son ya fuskanta, yana da wahala, sai da lijami ya ko? Saboda haka lijaman nan shine ta roƙon Allah da tilasta ta da tursasa ta ita rayuwa inda ba ta so, shine hanyar shirya. Allah ka shirya da mu. Na'am. Illa alal ladzina hadaw. Illa alal ladzina hadallahu, sai bisa ga waɗanda Allah ya shirya, mun fassara. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, Allah bai kasance yana tozartar da imanin ku ba, ku ainihin ya kudu imanin ku da attaura aikin da kun yi kafin a shafe hukunce-hukuncen da ke cikin aikin attaura ko hukunce-hukuncen attaura waɗanda kuke biye da annabi Musa alaihi salam kafin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ba zai tozarta wannan aikin naku ba, za a ba ku lada. An gane? Na'am. Inna Allah lalle Allah bin nasi ra'ufun ko? Allah mai tausayi ne bin nasi ga mutane, ma'ana bayinsa, rahimun mai jinƙai. To Allah ka tausaya mana ka jinƙanmu da rahamarka. Ibadodinmu wa'anda mun ka yi ba daidai ba ka shahi wa'annan kurakuran, ka dasa muna lada wurin. Waɗanda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, ka amsa ya Allah. Na'am. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladar karantawa da fassarawa da saurare. Inda muka yi kuskure Allah ka yahi muna, inda muka yi daidai to ba ƙoƙarinmu ne ba, taimako ne naka Allah, ka sa wannan karatu ya amfani mu duniya da kiyama, da mu da mahaifanmu da malumanmu da 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Allah wannan taro namu Allah ka sanya mashi albarka, Allah ka sa ya zamo sanadiyyar mu ga junanmu, mu haɗu da junanmu cikin jannatul firdaus. Allah ka gafarta muna. Na'am. Tambaya ce dangane da jiya abin gani. Mai hukunci ko mai biyu sallah ce ba hukuncin sallah. To malam kake cewa a boye. Ai wannan shi babban tambaya. Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Tambaya na shine, ko ya halarta malam
malamin da ke duba ya yi limanci, menene hukuncin sallar mamunsa? Shine tambayar. Kun ga lokacin da shi alarama ya ɗan zuro man wuya ne da kai ne kan tambayar ko? Na ce a wannan ai babbar tambaya ce, ba tambaya ce ƙarama ba, dole ne a faɗa ma duniya. Kun ji dai abin da a tambayar, hukuncin limamin da ka duba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hukuncin limamin da ka duba da kuma hukuncin mamun da ka biya ta sallah. To yanzu dai ina ganin wannan hukuncin mutane mafi yawa musulmi ba ɓoyayye ne gare su ba, sai dai in son zuciya ya kaɗa mutum cikin hallaka, wannan kam ba da za a yi da shi ko kuwa. Amma duk musulmi ko da bai yi karatu ba ya san da cewa ɗan duba kafiri ne. Ba diban da na kai mako ba da aka ba shi ba ko kuwa. Hausawa sun san ɗan duba, ɗan gwadi na cikin wata hausa na ana cewa malamin gwadi ko? Wa'ansu na ji wata kalima kuma ta uku ga wani boka shi ko sai suna cewa tambaya. Kaga an ka ce tambaya sai ya ɗauko aya kuma saboda tsananin kahirci ne ya ce Allah ya ce fasalu ahla zikiri. Kaga Allah ya ce wai ayi duba. Kak inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta bakin wani ana magana kan sha'anin kafircin boka, sai ya ce ɗan iska, sai ya ce ya wuce ɗan iska. Allah jin kansu da rahama, Allah kai masu rahama, Allah ya sa mu isko su jannatul firdaus. To yanzu dan Allah wanda Allah ya ce ma kafiri kuma manzon Allah ya ce mai kafiri, ka bi shi sallah, to wai ina kun kai da sallar ko ta ku aljanna a gare ku? Karatun shekaran jiya. Karatun shekaran jiya kenan. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Aya wace? Wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Na san dai wai mafi yawan mutane ko dai sun ɗauki karatun alƙur'ani almara magana da Allah ya faɗa bata tabbata ba, ko dai suna shakka ne, Allahu alam. Tun daga nan farkon karatun ka tun baka yi nisa ba, dibi littafin Ishmawi in baka yadda da Qur'ani ba, baka yadda da hadisi ba, amma ka yadda da fiqhu, ka san akwai masu irin wannan ra'ayi ko? Diba ka gani, wa in qitadaita bi imamin summa tabayyana laka annahu kafirun, har zuwa ƙarshe yace badalat salatuka wa wajabat alaikal i'adatu. Idan ka yi koyi da liman bayan ka bi shi sallah sai ya bayyana gare ka ashe kafiri ne ko? Ya ce baɗalar salatuka, sallaka ta ɓaci. Dan dalilin mi shi kai ne bai da sallah, ko da yana sallah bai da ita, kuma wajibi ne ka mai da sallah. To ina ne ka yi shekara kana biya ta sallah, asara ta yi yawa ko?
ina ne ka yi shekara 2 kana biya ta yi sallah, asara ta ƙara kabri ko kuma ka sani sai dai a cikin rashin sani, to an ka ce ta bayyana laka can ka yi cikin rashin sani sai ya bayyana gare ka, sai asirin ya tono, an ka ce wajibi ne ka yi ta ramkon sallar, ka yi ta ramkon sallar ba ka da ita. Duk sallar da ka yi bayan masihirci kafiri arne, karatun ƙur'ani ne bai da amfani. Don ne annabi da kai ne ya ce rubba ƙari'ul ƙur'ani wal ƙur'ani yal'anu. Da yawa wanda gashi yana karanta alƙur'ani amma ƙur'ani na tsine mai yana la'antarsa. Don haka karatu ne alƙur'ani bai. Sa'an nan kuma ina faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisi duk da ban san ingancinsa ba cikin ainihin a muqtarul ahadisin nubuwa cikin harful qafi yace qul lil zulamati la yazkuruni fa innahum in zakaruni zakartuhum wa zikri lahum al'anuhum. Ka faɗa ma mushrikai, kaga ya zama hadisi kudusi kenan don da Allah ke magana, la yazkuruni kan ma su yi zikirina, mushrikai kan ma su yi zikirina, fa innahum suha in zakaruni in sun kai zikirina zakartuhum zan ambace su, amma wa zikiri lakum ambatona da su al'anuhum in ɗebe masu albarka, in tsine masu. Ashe kaga faɗan la ilaha illallah ɗin shi ba ta da amfani, sallah ta ba ta da amfani, an gane. Saboda haka mutane mafi yawa sai ka ga biyar son zuciya shi zai sa su gyara wanda suke gyarawa da bakinsu. Na ji wani yana cewa shi duk masallacin da ya karo ba ruwa ne sallah ya kai, ni ce banza yohi. Ai ba masallaci aka sallah baya ne ba, leman in ba ka shaɓewa ka dibi wanda kake biya sallah, ashe baka san addini ba. Dole ka dibi wa za ka bi sallah, in yana da lahiyayya aƙida aikin ƙwarai sai ka bi shi sallah don sallah ka ta zama sallah. Idan kuma wanda ko da ka bi shi baka da sallah to kauce, wallahi kauce. Don sai kun in kana sonai ne sai kun tashi baran-baran ranar alkiyama. Kai ka batar da mu, liman kai ka batar da mu, kai ka aza mu kan waga hanya ai a'a ko na batar da kanku. Saboda haka a takaice dai wanda duk yayi sallah baya ga arne, domin boka arne ne, sallah ta babu ta, karatu ne na alkur'ani babu, a hailalar da ya kai babu, duk aikin da ya kai na ibada babu, kuma ba ni na faɗa ba Allah ya faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine amsa. Amin. To صلوا على النبي الكريم.